tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciya ta ne na jin kamar mafarki ne na san ki so mataki ne. Hausa kan ce soyayya gaban jini kuma so hana ganin laifi. Zakin zaka feren soyayya ne dai ya sanya wannan matashi mai suna Musa Rafin Kuka ya sanya hotunan Rashida mai sa'a fitacciyar 'yan wasan kwaikwayo a shafinsa na Facebook har ma ya mata kirari da cewar gimbiya sarautar mata ya kuma ƙara da cewa idan da za ta amince sai ya wub da ita. Sai dai jim kaɗan bayan wallafa wannan bayani ya yi a shafinsa na Facebook sai kuma ga labari ya canza inda kwana guda sai aka hangi matashin cikin wani bidiyo daban inda ya fito ƙarar yana neman afuwarta da cewar ya fice gona da iri ya kuma yi riga malam masallaci. Na yi wannan bidiyo ne domin in nemi yafiyar Rashida bisa abin da ni jiya. Tabbar rashin kunya ce tabbata fi karfi na babu yadda zan yi da ita. To ina neman yafiyarta da Allah ta yafe min akan abin da na yi kuskure. Wakilinmu Bashir Sharfaɗi ya tambayi Musa Rafin Kuka don jin hanzarinsa game da sauran fitowa bainan nasu da yi na wajen janye wancan ƙuduri da ya sanya na san auren Rashida, inda yawa wakilin namu ƙarin haske kamar haka. Bayan na yi wannan rubutun a Facebook to sai aka bar lambar ta muka yi magana da ta a WhatsApp sai take nuna min fushinta akan abin da ya faru, take nuna min bata daɗin abin da ne ba, ta nuna min kuskure na, ta yi buƙaci na janye magana da ni. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar Ko da yake dai a cikin jawabin Musa Rafin Kuka ya ce ba tsoratar da shi aka yi ba, ya fito ne don raɗin kansa, ya fito ya janye waccan soyayya bayan da suka tattauna da ita. Da yake Bahaushe kan ce karfe ɗaya fa baya amo, hakan ne ya sanya maka tuntuɓi Rashida don jin koshin ita ce ta tsorata wannan matashi Rafin Kuka, inda ta ce haram ba idan ba ita ta tsorata wannan matashi ba, sai dai ta yi wani jirwaye mai kamar wanka, inda ta ce ruwa dai ba sa'an kwando ba ne. Daman ni ai mai tashe ce mai sa'a ce wannan yaron da aka ce shi Rafin Kuka ni da shi mun yi magana ya ce shi fan dina ne, yana son fim dina tun yana yaro yake son fim dina, so ya rasa ta ya za a yi sakon shi ya kai shi yasa yayi haka. Kuma wannan magana da ya gaya min ai ni da shi mun yi magana da shi a waya ai na ce mishi to shikenan bai kamata da ya rinka haka ba ta yau bace ba ni ba kuma yarinya ce karama ba, ni matan manya ce ba matan yara bace ni, ka kalli me sa'a mana. Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba, idan na samu zarar samun ke ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba bare na waiwaya. Galibi dai akwai son raƙumin yara da za ga galibi matasa suna yi mata irin waɗanda sun san ba ajinsu ɗaya ba. A baya ma dai an sha jin artabu da yadda za ga matasa sun fito sun bayyana soyayyarsu da mata ɗingima irin wannan, amma da ƙarshe sai ga an ƙare dutse a hannun riga. Haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki, mata mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki, masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana.